idan za ka yi amfani da advanced option na exporting coreldraw file zuwa image, da farko za ka zo ka fara yin grouping din design naka. A nan wurin yanzu na yi grouping din shi already, sai ka zo ka clicking akan file, sai ka zo ka shiga export. Idan ba wannan option din ba, za ka iya amfani da Ctrl E kai exporting, sannan sai kai clicking. Bayan ka yi clicking a nan wurin yanzu, saboda na taɓa amfani da shi, na yi amfani da PNG, ya zo ya kawo file name, ya ba mu BMW logo, sannan ya sa PNG. A nan wurin za ka iya ƙara wani abu idan baka so ya zama similar. Kamar misali yanzu sai mu ce mai BMW logo image. Bayan da ka sa image, a nan wurin dot din nan da za mu gani shine yake abinda yake gaba, shine yake nuna file extension na wannan hoton. Yanzu wannan shine .png a nan wurin. Wannan idan zaka iya canza shi idan ka zo ka shiga file type a nan ƙasa. Idan ka zo ka sai kai clicking, ka zo ka duba ƙasa a nan wurin. A nan wurin yanzu za mu zo mu sai mu clicking akan jpeg bitmap a nan wurin kamar haka. Bayan da muka clicking akan shi, sai mu zo mu clicking akan save. Wannan shine dialog box na file size namu da resolution nashi. A nan wurin yana zuwa da default setting ne, wanda zai baka asalin result din da kake so. Idan kana so zaka canza shi, zaka iya amfani da waɗannan option din da muke gani, sai ka canza. Idan kuma baka so, sai ka bashi. Sannan kuma da kwai wani hanya mai sauki, ko da ka taba kai kuskure, zaka iya zuwa sai kai resetting a nan wurin kamar yadda zamu gani, sai kai clicking reset. So wannan shine. A nan wurin yanzu sai mu zo mu clicking OK. Bayan mun yi clicking OK, wannan shine zai baka preview na final result naka. So sai ka zo ka clicking OK. Bayan ka yi clicking OK, a nan wurin yanzu za mu zo mu nemi wannan file din. Yanzu za mu ce mai, za mu zo mu sa BMW logo image. So a nan wurin yanzu ga wannan shine file namu. Sai mu zo mu clicking a nan wurin kamar haka. A yanzu wannan ya kasance shine file namu. Idan kuma kana so zaka sa mai wani background ne a coreldraw kamar haka. Idan kana so zaka sa mai wani background, sai ka zo ka clicking rectangle kamar haka. Bayan ka yi clicking rectangle, sai ka zo ka adding color. Idan zaka sa mai wani color ne, sai kai clicking shift da page down. Bayan da muka yi clicking shift da page down, a nan wurin ya mai da wannan ya kasance ƙasa, logo namu ya dawo sama. Idan ka kalli tutorial namu na yadda ake amfani da interactive fill tool, zaka iya amfani da shi ka apply background. Zaka iya zuwa ka duba wannan tutorial din, yana available a wannan channel din. Sannan zaka iya canja mai color a nan wurin kamar yadda zamu gani. Zaka iya aje shi a center, ka danna P, sai shi ma wannan ka aje shi a center, sai ka zo ka kai grouping din su kamar haka. Bayan da kai grouping, sai ka zo ka clicking Ctrl E, zaka canja file type naka ya koma PNG. A nan wurin yanzu mun maida shi PNG, sai mu zo mu clicking export, sai mu clicking OK. Za mu zo mu shi ma mu clicking OK. So wannan shine final result namu. Za mu zo mu duba shi a nan wurin yanzu. So za ku ga cewa wannan shine bambanci tsakanin wancan ya fita da white background saboda jpeg ne, wannan kuma ya zo ya fita da wannan background din wanda mu muka sa mai da kanmu. So wannan shine bambanci tsakanin su. Sannan kuma da kwai lokutan da yake kasancewa zaka fuskanci wani matsala.
idan ka yi designing za ka yi exporting ba zai wanda kai selecting ba zai fita shi kadai ba. So wannan matsalan ana kauce mai idan ka zo ka shiga export, sai ka zo ka shiga option anan, sai ka clicking akan wannan checkbox din selected only. Idan ka fitar da wannan selected only din nan za ka zo ka clicking akan shi. Idan kai clicking akan shi, wanda kai selecting kawai zai fita. Idan baka clicking akan shi ba, duka design din zai dinga exporting ma wanda ba kuma ka bukatan shi. So a nan wurin sai ka maida option din ka kulle, sai ka zo ka exporting abinda za ka export. Wannan shine a takaice. Thank you for watching this video. My name is Mansur from Skill Practice Hausa. If you like to support this channel, the links to my social media are in the description box below.